wani ai kenan ya ɗauko kayan kwastumiyan kenan gashi nan ga Abdulhadi producer shine gashi nan kuna kallo da kansa ma yake ɗaukar kayan saboda aiki yayi zafi gashi nan da kansa yake ɗaukar kaya yawa duk gasu nan ga yawa ga daraktan cikin fim din ga yana ta shirye-shiryen yadda za a yi wannan abu duk gashi nan kuna kallo yana ta shirye-shiryen yadda za a fara wannan aiki insha Allah gashi nan da shi da sound man din shi suna ta diskantawa su ga me ke faruwa da kuma abubuwan da aka yi ma jiya gashi nan duk suna yi daraktan mu kenan Hassan Gigs gashi nan duk kuna gani suna duk duba-duba suke ta yi akan wannan lamari na wannan fim inda duk zai kayatar da mutane ana duba a gaya sound din yayi ne kun san shi ma sound din ƙwararre ne kamar inda daraktan ku kun san shi ba sai an faɗa muku ba yawa duk gashi nan dai yawa duk muna ga ciyaman yana ta kokari yana ta harhaɗa abubuwan da za a yi a wannan abu saboda gari ne na damuna to gashi nan yana ta kokari yana harhaɗa abubuwan da ya kamata yawa yana yi ga yanan kwastomiya ma yake kira da Azima da Lanisha sannan ka ba Bocho da Tima da Bocho da Alasan Kwalli shi ma kun ji ciyaman duk gashi nan yana ta kokari yana ta harhaɗa kan mutane akan wannan abu da waye gashi nan yawa ga shi costume nan daidai da nake gaya muku gashi nan yawa gashi nan da kayansa kun ga duk yadda ake shan wahala akan wurin ɗaukar shirin fina-finai yana gama ya ba Tima ma a mata makeup duk wanda aka sanya shi assistant director fim din nan ma gashi nan a cikin mota shi ma yana dan wani to kun ga cikin nishadin cikin fim din ma kenan ɗaya daga cikin nishadin cikin fim din ma kenan assistant director fim din ma gashi nan yana tashewa sarauniyar Kano ita ce a cikin motar nan ita ma suna diskanta da ciyaman sarauniyar Kano ga ta nan a ciki ita ma tana tashewa sarauniyar Kano tana ɗan diskanta ita ma a wajen shirye-shiryen wannan fim to saboda fim ɗin mai nishaɗi ne ma da kanta ta zo tana nishaɗi sarauniya ke nan ga cewa yawwa Allah ya zafi magana ina Allah da Allah ba ya kota sanar da kana ba Allah me yasa ne wani ya gota mai da so ga shi yanzu mun da mu location din ma da ake maganganu ga sasin shi ma ya zo jida muna garin gobe to garin su jidawa ne na kun ji garin su ne katke mun zo garin da shi ai ba za ka ba su ga yawancin jaruman nan duk gasu nan a zazzaune suna rubuta kafin a fara wannan lamari ni duk abin da nake ya gane na in wannan ya ranka ana yawwa Abdulhaji ai ba samu su can yanga kun ga sauran gashi nan ga can wannan suna ga su bigi duk gashi shine production location manager a wannan shine location manager a wannan aiki ilimi gishirin rayuwa ga su kun ga dai majalisa inda ake zauna kafin a fara aikin wannan fim gashi nan ne ake discussion inda ake zauna kafin a fara mun shigo wannan ƙauye yawa warwaɗe ba warwaɗe to ga can gashi nan wallahi kauna ce wallahi kauna ce wallahi kauna ce to kai dan bashi kuɗi da Allah zai dan canza
to ga yana ga cewa kowa na ɗaukar